A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ai in dai maganar mashayi ne, in dai za a kira mutum mashayi, yana son mashayi. Wane ne mashayi? Dan maimai shine mashayi. Dan maimai shine mashayi. Wanda dan maimai ya zama mashayi, hira da ke fa. Mutun da muke ba mu taɓa zuwa yan arewa mu askunniya ba ko kuma mutumin mai mutu mu gama shi da kaza mu turbide ba a taɓa yin haka ba. Ko ba mu shan giya, ba mu shirka, ba mu cin amana. Duka wannan kwata-kwata ba mu taɓa yin su. Mun kuma shan giya dai ce kasan mu shan giya. Mu shan giya dan maimai ne mai shan giya. Ma'ana dai dan maimai shine mashayi. Kowa ya sani. Mu da daidai da gora ma ba mu ci. Daidai da gora ma ba shi muke ci ba. Maganar mashayi yake da an san mashayi. Dan haka na hira da ke da kwat da canza dabara ka canza ta wannan da kake kiyaye wani magana wani mashayi ƙarya kake yi kasan mashayi uban ka shine mashayi. Dan maimai shine mashayi. Da shi da oshi da uban ya wannan su ne mashaya. Amma mun magana ka ce wani mashayi na ƙarya kake kasan mu wani maganar mashaya ba mu cikin mashaya. Kowa ya sani ga hili ne. Ai abin mai sauki ne wannan. Kowa an san oshi kuma kowa an san oshi. Miki da saura to haka zaka ce wani mashayi. Ni yanzu ga gani aka ce mashayi. Ha? Ka canza dabara har yanzu baka shiga inda tukun za a gane abin da kake yi ba, amma ka canza dabara da saura wannan dabara ta ka duba ta yi ni ka kira ni mata kira ka ƙarya kake yi. In magana shi ne kuke yin shi kun dai sani sako na ba ga kusa zane mai gari dan mai yanar kan wata su 90,000 mai gari dan mai yanar kan wata su 90,000 ari shine uban ga yago shi ma yanar kan wata su 80,000 uwar da ta yi gaya Allah ce ne uwar ta albarka uwar da ta yi garba Allah ce ne uwar ta albarka dan wani hira da ke da ko yaro wannan yake ni ba haka hisabin shi daban ne wannan magana da kuka yi haka take mutum ya zo har mutum ya taɓa kwance da ƙoshi ne ya kira ni mashayi saboda Allah da annabi adibi wannan abu mutum da zo ya kwance da uwar shi ya kwance da ita ni ya kira ni mashayi ƙarya ne kai dai ka canza dabara alƙur'an ka canza dabara sannan ƙarya kake yi kai je ka faɗi irin na ka san mashaya ka san masu shaye-shaye ka san su ba wani mai shaye-shaye wanda ubanka shi ne mai shaye-shaye wannan abin da ɗaukar riga ku ta kudo shi haka wallahi kin da ta kudo nan maganar zama lahiya babu ƙarya ne ku zauna lahiya ku ga ku ƙarya kuke ba ku isa ba an maimai bai isa ba garba bai isa ba wake sunan shi arin bai isa ba gayya bai isa ba balle wani shege da ku da ke nan kuma malaman ku wanda cikin kwanci da uwan da su ɗauki kansu malamai ne tun da wakati uwan gama sai kun gane wani gyan canza gidan mai zai yi mai gari dan mai yanar kamuwa da su 200,000 gari dan mai yanar kamuwa da su 200,000 mai gari dan mai da shi gari dan mai yanar kamuwa da su assalamu alaikum.